Rayuwa ta juya nan ina nan ban kau ba, yanzu isiyan yaro na ta gaida ku, zance ya dawo. Rayuwa ta juya nan ina nan ban kau ba, yanzu isiyan yaro ke ta gaida ku. Rayuwa ta juya nan ina nan ban kau ba, yanzu isiyan yaro na ta gaida ku. Bismillah da sunan Ilahu sarki mai girma, Rabbana kai min ilimin fadakar ne fama, dan Muhammadu ɗahe Rasulu manzo mai girma. In ta yin waƙe gane faɗa lalatar banza. Duniya ce ta sha kuɗe ni zance na sama, na riga na damke kwarai kusan ba na kama, wanda ko ya ji ya za ya ce abin an daddama. Tunda har Allah ke yi min ne ba zan canza ba. Duniya in har ka bige ne ba zan rama ba, ko ka ce na ma laifukan da ban ma gane ba, wannan ko sai ya ce gare ne ba daidai ne ba. Tunda har ka san haka lamarin ba a kyama. Rayuwa ta juya nan ina nan ban kau ba, zance isiyan yaro ke da gaida ku. Gigara sai labari, yadda kace ina salo na abin daga zuciyata. Sama yadda kace ina salo na abin daga zuciyata. Haka yadda na so rayuwata, zuciyata na ta fata in ji daidai in ji gata, ba gani ba janata ta cikin duka zuciyata. Sama na yi fatan jituwata, hankali na in shigata, in ga littafin matata, wanda ke shaye suna abin daga zuciyana. Haka rabda Allah ba ni gata a zanki biyar fadata, da ranar na samu gata a zanki biyar fadata, zan kewaye ta fata na samu cikar fahimta, ko yaushe na samu karfi ya rabu da zuciyata, da kaji ina sanona abin daga zuciyata. Rayuwa ta juya nan ina nan ban kau ba, yanzu isiyan yaro ke da gaida ku. To fa zance ya dawo, to fa zance ya dawo. Rayuwa ta juya nan ina nan ban kau ba, zance isiyan yaro ke da gaida ku. Sama rayuwa ta juya nan ina nan ban kau ba, zance isiyan yaro ke da gaida ku. Yasa dangi yan uwa suke yi mini cara, rayuwa ta zo lokacin da ni sai na gyara, hankali ya juye ga masu neman yin fira, tunda kun ce har kun iya ba zan daɗa canji ba. Yanzu na san kowa a yanzu ya san na yi shura, wanda duk yace zai taɓe ni sai na mai cara. Issiya yaro tambarin kiɗa na yayi shura, tunda Allah ya riƙa ya bani to na karɓawa. Zamani ya zo lokacin da ba na saurara, in yi baiti a jira a ganni ko da na yi gyara. Rayuwata ta kai a lokaci ba na shura, rabba Allah ka bani ni zan karɓawa.
ƙaunaci kowa. Alihi da sahabu Allah ka sa a cikin salati. Ce ne zan sa alayi, Shehu Tijjani Banima, Shehu Ibrahim Kaula. Ina rike gibiri masarki masoyin zuciyata. Issiya yaro da sauri amma kuma bai da ƙarfi, kuda zai samu ƙarfi sannan kuma ba kumari. Kuda ya samu kauri ya zai iya fara kuri, ashe haka bai salo ba cikin duka zuciyata. Da tagga ina salo na abin daga zuciyata. Assalamu alaikum mai saurare, kana saurare wannan waka daga bakin issiya yaro warta kadas sautin bakajin kira. Wannan shi ne gaskiya. Allah ya ba mu alkhairi, ya ba mu son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.